ba Sokoto ake irin wannan shiga taka. Mu kashewa mu kai. Mu akan manzon Allah iya kan mu kashe. Mu da ku a wajen neman kuɗi. Mu duk duniya ba wanda muka fi so irin manzan Allah. Mu duk duniya ba wanda muka fi so irin Annabi Muhammadu. Duk inda muka daga ido muka ga baraka mai kara ba wallahi ba mu ba kai. Alakar mu da kai haka al-Imam Ahmad bin Hanbal yake. Idan an ne ya zo wuciya sai ya haka. Aka ce Allah gafarta malan kallon arne ba kyau ne ce to me dan kallon? Yace mutumin da ya kalli fiska ta yace bai san manzan Allah yace me dan kalla abun